ku rattaba mana subscribe sannan ku danna kararrawa haka zalika ku san bada mana like ku saboda mu dawo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka dai kenan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu ya yake wannan musulmi na barkanmu da dare ku barkanmu da wannan lokaci da fatan dukan mu cikin koshin lafiya amma ci gaba ku gudun ma kuma da shawarwari kawan faidar da muke gurin barwa ga yan uwa kuma ji haskaka junan mu da amfana da kai da kaya kuma da kuma yanayin jawsa to yau mun dawo kuma na dawo zan ƙara ba ku shawara da gudunmawa ga jikunan mu baki daya ga wanda suke damu mu na ƙara fada kuma zan ƙara fada saurin kawo Allah ba da yake ba ne inda mutasa ke yin fada da yin jigaba ban ba haka bane kuma hakan sai binciken da muke da hakan ya tabbata ku ci tukan sai jafar da kasuwarin kawa sosai da sosai amma mutane su masu bai suke yi kuma suna ambani abinda muke fada suna kuma jarabawa domin su gwaninta ga iyalansu to abin za ka nema zuwa biyu uku ne tumin da baya wuce sakon biyu sakon ku yana jiyar lezin ta gaina an kawo maka waraka sannan kuma mutumin da bai da karfin jiki sannan kuma mutumin da ke dauke wani nema to za ka yi amfani da wannan fa'ida din to Allah sauke kuma Allah da ta dama kuma Allah ba mu ikon yin faɗa abinda muke faɗa ka karuka ka rubuta domin samun waraka sai da kuma da yake kawo kan mafi yawanci akwai yawan amfani da kayan sanyi da ke sha da kuma kayan wasu abubuwan da muke sha su suna bar gudun masu sai akan sauran kawo da sauran lezin da sauransu to ga abin da aka nema domin samun waraka akwai maka foda akan yi samun ta akan santoti na islam medicine in kuma baka samu ba za ka yi rubutawa ka biya ka duba su jumiya ko su alababa ko su express to yi wa ka samu a cikin manyan kasuwannin nan na duniya za ka yi wadda ta online a kawo maka sannan akwai kuma namu na gida zogale amma masan busheshen zogale fatan kowa ya ji sannan sai kanamfari wannan kina sakin aiki kina an ka samu na uwa guda uku ka tara su guda kyanta kowanne garinsa shi ma ka fara da mashi gari ake zuwa mafi yawancin su gaskiya to an ka same shi ka samu kamar ma ka fara cokali uku ka samu kanan fili kamar cokali biyu ka samu garin zogale kamar cokali uku sai ka gauda shi ka yi dalutun nasa ka ga sai ka gauri sai ka samu madara ungo ka san ka dadi ka samu madara ka zuba ciki ka sha da safe kafin ka ci abinci haka zalika bi wuce minti 30 ban zama mana taure har dai ba ka zuba shi ka ci tsawon wata dai kana amfani da shi na farko yakan kara maka karfin zuciya da gudun jini ga zuciyoyinka na farko jikinka ma zaka ji nura action daga jika kullun ka da cikakken ma da karfi haka zalika ita mace ta wani da shi za ta samu abin za ta yi to indiya ka sauran matsalar ta release ne in Allah ya so ya yarda an wuce gun sai dai wata matsala in ta taso mukan kan lokacin mun ji sai mu kara hasiya yan uwa a ci gaba da biyan cin da mun nemi albarka ya salam tv ba za mu ga zaɓar bar gudunmawa in Allah ya so ya yarda amazon so magayen mun mata lokaci da muna ba su nasu fa'idodin da su amfana don ka gama da wannan abubuwan da aka faɗa maka inshin ya buje ka kamanta da like da share da subscribe da tura in uwa da mama annabi so masu amfana sannan mu ce baku cika mun koyar banka bukata ban sadaka kai mana annabi rahama salati sannan ka da bukatar in baka san fura ma ka dan ba za ka biyo ta hannun badan mu ko kai mai taimakon masu rashin
sai mu ji ya zai ya tura maka an baka zaka yi ba a gittan mu mu hada maka a kai ma a cigaba da aikin da ya same ka wannan shine kan daga ci Allah mu dagata kaddare yayi fatar da mutane a musaraka dukkan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai na Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam.